guda ɗaya ya fita ya je zaɓe ku talakan mutum a sun fita sun je sun zaɓe ku ka taimaka musu da ilimi ka taimaka musu da gyara inda za su samu ilimin bacin muna da gwamnati ba mu da gwamnati ba me commissioner of education me yake yi minister of education me kake yi kansiloli ciyamomin unguwa me amfanin ku kansila in kaga abu bai yi ba a unguwar ka ga ciyama in kaga abu bai yi ba ka ga wa commissioner kaga abu bai yi ba ka ga gwamnati in kaga abu bai yi ba za ka iya ba ka ga shugaban kasa amfanin ku kenan amma me kuke yi ya Allah muna roƙonka ka gyara mana ƙasar mu Najeriya ya Allah muna roƙo ko ba ga mu ba ko ba ga ƴaƴan mu ba ya Allah ko ga jikokin mu ne ya Allah ka gyara mana Najeriya dan halin da Najeriya take ciki abin takeici da abin tausayi ne